agogo ne mai shekaru sama da 3,500. Wannan shine agogo na farko da aka fara amfani da shi domin auna lokaci. Sunan wannan agogo da kuke gani sundial, kuma wannan agogo an fara amfani ne da shi a ƙasar Egypt tun a wancan lokaci, kimanin shekaru 3,500 zuwa shekaru 4,000 da suka gabata. Wannan agogo da kuke gani ba kamar kowane agogo bane da kuka sani na wannan lokaci. Wannan agogo yana da wani abin mamaki na daban. A takaice wannan agogon ba da komai yake amfani ba sai da rana. Yanda wannan agogon yake aiki shine za a samu faranti ne sai a sa wani sanda a saman faranti. Yayin da rana ta haska wannan sandan, ai kun san inuwa za ta fito a jikin sandan. To inuwar wannan sandan a lokacin da rana ta motsa, to shi ma inuwar sandan tana motsawa. To a ta haka ake gane lokaci a wancan lokacin. Kamar yadda kuke gani ga hoton nan dai na sa muku, za ku gani da idonku. Ta wannan hanya ce ake gane lokuta a wancan lokaci. Amma fa wannan agogon baya taɓa yin aiki da daddare, baya aiki da daddare, wato iya da rana kaɗai yake amfani. Idan ba rana ba zai yi aiki ba. Me kuke tunani idan da a ce har yanzu da wannan agogo ake amfani?